So kamar yadda kuka sani a baya Opera sun ba da kyautan kuɗaɗe da makatin waya da kuma wayoyi. So yanzu ma sun dawo. A baya dai sun kulle wannan tsarin wato ShakeWin, amma yanzu kuma sun dawo sun buɗe wannan tsarin. Ana samun alkhairi sosai da sosai a cikinsa. So amma yanzu da ba ɗaya bane ba, domin yanzu sun cire waya a cikin jerin abun da suke bayarwa. Yanzu daga kati sai kuma kuɗi cash. Don gani yadda ake yi update ɗin nan, ka biyo ni cikin wannan bidiyo, domin yanzu sun yi update na wannan application ne sosai da sosai, sun canja shi sosai. So ba kamar da ba, idan kana son ka ga yadda ake yi, so ka biyo ni cikin wannan bidiyo. Amma kafin nan mu ce kai sai kada ku manta da mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa ku zaɓi ta yadda a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo kai sai za a sanar da ku. Idan a Facebook ne kuma ku danna alaman follow, sannan ku like na wannan bidiyo. So idan har kana da Opera a wayanka ka goge shi, domin yanzu za mu sauke sabo ne. So za mu ajiye muku link na wannan application a description, sannan kuma za mu ajiye muku shi a comment na farko, ta yadda da zaran kun danna za ku sauke sabon update din. Abu na farko shine za mu fara zuwa Opera mu wanda muka riga muka sauke, kai kuma sai ka je naka wanda ka sauke. So gashi nan Opera beta, so sai mu danna kan shi kamar haka. So za mu dan jira shi kaɗan. So kamar yadda kuke gani ba haka da tsarin sa yake ba, sun canja wani abubuwa. So kamar yadda kake gani a gefen nan gashi na an rubuta wanda kuma hannu wato shake din kenan, ShakeWin din suka bani guda daya. So amma idan kai kuma baka ga wannan ShakeWin din ba, akwai link din da zan aje muku shi a description. Da zaran kun danna wannan link din zai kai ku din ShakeWin din direct ba tare da wani matsala ba. So idan mun danna kan ShakeWin din kamar haka, so za mu dan jira shi kamar haka ya dan gaba sacin. So da zaran ya kawo maka haka sai ka danna enter, to sai ka danna shake. So gashi nan za mu dan jira shi. Kaga sun ba mu free airtime, gashi nan 1000 suka ba mu, gashi nan mun yi Chamix. So idan ka ga ma Chamix din nan kenan ka bude filin so biyu. So tsarin su shine da zaran ka bude wannan ka sake bude wannan, ka sake bude wannan box din. Da zaran ka bude wannan gaba kenan box din, za su baka kyautan kati wanda suka nuna a nan guje. So za su iya kuma su baka kyautan 1000, 2000 ko ma fiye da haka za su iya baka, ko kati ko kuma normal wato wannan. Da zaran ya kai za ka kalla ka rubuta muku wato ku sa phone number ku, sai ka sa phone number na za ta tura ma wannan kati. So da zaran ka gama ka danna kamar haka sai ka danna end more shake ɗina. So za ku ga ya fara remain 3 hour and 21 minutes and something seconds. So wannan shine tsarin wannan Opera shake ɗin. So abun da suke nufi a nan guje shine sai bayan awa 3 da minti 20 da zaka dawo ka sake yi. Amma a duk lokacin da ka gayyaci mutum wato kai referral, za su ƙara baka wani shake ɗin ba tare da sai ka jira wannan awowin yayi ba. Yan uwa, wannan tsarin ya kamata mu gwada shi, saboda wannan sun yi update nasa ba kaman da ba. So kuma ya kamata ka san abu daya, da zaran ka yi wato ShakeWin ne, idan farko yin kare sai kai saving na layinka, wato kai saving na layinka wanda ka taba yi, ko kuma wanda ko baka yi ba ma zaka yi saving na sabon layinka a ciki, ta yadda ko da ka goge Opera ko kuma wani abu ya faru da Opera ko da wayanka, so zaka iya dawo da wannan account naka. So yan uwa, kada ku manta da mana subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa ku zaɓi yau. Mun gode, sai mun hau da wani sabon bidiyo. Allah ya ba mu sa'a.